idan ka rike wannan sirri na wannan sura ana yin shi ne a farkon shekara zaka zama daga cikin masu arziki sannan duk abin da kake buri zai cika alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقود به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويسس القمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحات ونفس بأرض كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركم دون اللوكتي بركم نساكي حبا وننشان النام يا البركة نعجائب الأسرار kar amanta da yin subscribe like share zuwa ga yan uwa dan al'umma su amfana a yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matukar daraja da girma akan duk wanda ya rike wannan sirri ana yi ne a farkon shekara na wata guda ake rike wannan sirri ake yi daga farkon shekara zuwa wata guda wato watan farko kenan ake yi ake karanta wannan sura kullun zuwa wata daya na farkon shekara ga wanda yake son ya zama daga cikin masu arziki sannan duk abin da yake buri a rayuwar shi da kuma wannan shekaran Allah zai tabbatar mai madamar ya rike wannan sirri yayi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sirri da yake wannan sura ake karantawa suratul insan kullun zuwa wata guda daga farkon shekara ma'ana yau kenan daga farkon shekara zuwa wata guda suratul insan ma'ana bismillahir rahmanir rahim al'ata 'alal insani hilu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura wannan sura ake karanta ta zuwa karshe ga wanda yake son arziki kuma yake son duk burin kansa Allah ya cika mai wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ali tayyibin at-tahirin wa salamu alaykum wa rahmatullah